Rahmatullah. Ina so in ƙara tabbatar muku da wannan analysis ɗin gaskiya yana yi sosai. Wannan strategy ɗin ba wani strategy bane da mutane suka san shi kamar wa'inda sauran strategy ɗin suka yi suna. Wannan CRT strategy ɗin wallahi idan ka sa ido, duk da muna nan muna ta research a kai, shi yasa muke so 'yan uwa su ma su amfana. Shi yasa nake ta kokarin binciko. Yanzu gashi nan live ne. Jiya da daddare ina ga na fara duba wannan fiye, na ce bari in ya zo min target, tunda akwai external range liquidity dina shine da kuma internal. So abinda yan ICT suke cewa draw on liquidity, kamar nan wurin akwai draw on liquidity, domin tun jiya na gani gashi nan draw on liquidity shine muke fair value gap din wurin draw on liquidity ne wanda muke sa kasuwa dole za ta koma wannan wurin. Na ce yan ICT suna ce mana ta draw on liquidity, internal range liquidity din mu ne ita ma. So sannan idan kuka lura a nan wurin, ai da market ta zo ta nan ta gangaro, ta zo nan ne ai, sai ta koma ta zo nan wurin, nan ne high din mu, haya low din mu sai ya zo nan kafin ta tashi. To a zumin lokacin market tana nan wurin, tana daidai nan wurin, bari goge, sai nan ne all low din mu, old low din mu, swing low, nan ne swing low din mu. Sai na zana, in da ma ka zaka nemi CRT ɗinka, a ce nan ne swing low, to muna ce mai external range liquidity. Yawa zan bar shi a matsayin, tunda liquidity zone ne, shi ma wurin PDRA din mu ne, point of interest kenan. Ina so in dinga muku yare biyu wanda za ku dinga ganewa, dan na san akwai yan ICT, akwai yan duk dai yare uku ma dai. So sai ta ɗauke mana, dama nan ne key level din mu ne, nan key level ne, saboda in kuka lura ai gangaro wanda ta yi sai dan yi nan haka, sai ya ƙara gangarowa kafin ya tashi. So nan wurin major low din mu ne, ai major low ne, swing low in ji yan ICT. So duk wanda ka kira daidai ne, kasan dai da ta kasuwa ta yi na ƙarshe kafin ta tashi, kafin ta dawo, sai aka zo, dama key level din muna neman idan ta ɗauke ni. So sai aka zo kasuwa ta ɗauke mana, to a ina zaka nemi CRT candle ɗinka? Wannan ne CRT candle ɗinmu, saboda wannan ne shine ya ɗauke mana liquidity ɗin. Sai ka zo ka nemi wannan candle ɗin, sai ka zo ka zana shi, shine wanda kasuwa ta ɗauke mana. CRT din da muke nema da shi, CRT, sai ka zo ka zana CRT high ɗinka nan, sai ka zo bayan ka zana CRT high ɗinka, sai ka zo ka ƙara zana CRT low a wannan wurin. Gashi nan CRT low, na sa shi wurin CRT low, yawa wannan ɗan ba da shi. So bayan ka yi wannan, sai ka zo ka nemi target ɗinka, TP1 ɗinka ya zama tsakiyar candle, TP2 ya zama san saman. Bari ba sai na sa, in ka ga dama za ka yi amfani da Fibonacci, ba wai dole ba ne. Ka ga dama ne za ka sa Fibonacci, sai ka zana, domin sai ka san ina ne half candle ɗinka. In ga ai mun san nan ne half candle ɗinmu, sai ka ɗauko, ka ɗan ɗauko shaidan da za ka sa ya zama TP1 ɗinka a nan wurin, ya zama TP1. Shi nan na sa shi a TP1. So Fibonacci nan ya mana aikin mu, bari cire saboda kar zane-zane yayi yawa. Ina so ku gane yanda ake neman shi CRT din nan. So bayan ka yi wannan, ka samu confirmation ta sweeping, gashi nan an ɗauke maka candle ɗinka, ta zo key level kuma sai ta manna CRT. Dama ai CRT candle guda uku ne, wayannan a matsayin internal ne. Yawa, so sai ka tafi 5 minutes daga nan, 5 minutes za ka tafi. Yawa, to abinda za ka nema shine bayan ka zo ka dawo 5 minutes, abinda ake nema shine, bari in ɗan zugo shi wanda za ku gani, ku gan shi da kyau. Bari mu yi abin da gwari-gwari. Yawwa, daga nan ne kasuwanmu ta ƙare. CRT low ɗinmu,
yayin da CRT load ɗinmu ya ƙare nan daidai nan wurin kun gani nan ne CRT load ɗinmu ya ƙare. Yawwa so kar ka yi gaggawa tunda an samu CRT load ɗin ma nan ya ƙare ko can ne wurin point of interest ɗinmu CRT load ɗin ma nan ya ƙare. Bari mu buɗa za ka gane sorry na je na kwatanta shi da can ga CRT load ɗinmu na inda ya ƙare a nan CRT load ɗinmu ya ƙare. So abin da muke nema shine bayan CRT load ɗinmu ya ƙare a wurin so shine sai mu zo akwai abin da muke cewa total soup dama shine kuma strategy ɗin total body soup. Yanzu idan misali bari muku gwari sai ka zo ka samu wannan candle ɗin wannan gashi nan ai anan ne last candle ɗinmu kafin kasuwa ta yi sweeping wayannan guda ga su nan 1 2 suka sweeping kafin body ya zo ya sweeping dama kuma wannan is higher probability. So wannan ne low ɗinmu sai kasuwa ta zo ta sweeping bari mu sa sweep ko kuma in ce total soup to total soup ne ta ɗauke mana shi dama abin da muke nema kenan. To kai ka yi haƙuri wannan is lower probability saboda za ta iya ɗaukewa ta zo ka ga kamar ta fara tafiya ta dawo. To idan kana so ka samu highly confirmation a kai total soup sai ka zo wa'annan candle ɗin da suka zo suka ɗauke wa'annan da suka zo suka ɗauke ai gashi da body ta ɗauke sai mu sa total body soup shine confirmation ɗinmu na higher confirmation ɗin menene zan ce is a powerful confirmation higher probability I mean ina zuwa barin gani ESB zan sa ina ma total body soup ɗin ne ma ni ban ma total body soup sorry gan shi bane yau gashi nan total body soup bari ɗan janyo shi inda za ku gani ya fito gashi nan total body soup saboda da body ta zo ta ɗauke mana. So daga nan abin me za ka nema akwai abin da muke ce ma CSD muna ce mai CSID change in state of delivery kaman chalk ne nan wurin in ka ga dama za ka yi amma da nake za mu yi amfani da model 1 ne wannan ne zai zama mana order block ɗinmu saboda in kun kula gashi nan wannan candle ɗin ne last before wannan ta tashi sai ka zo nan wurin shi a nan order block ɗinka yake sai ka zo ka zana order block ɗinka kuma ta yi change in state of delivery muna iya ce mata ma CISD ɗin change in state of delivery saboda shi ne order block ɗinmu kuma ga wa'yansu candle sun zo sun ɗauke mana shi bari mu sa shi a change in state of delivery ɗin CISD change in state of delivery gashi nan da ta zo bari muku misali saboda an man gwari kun gani ai nan ne kasuwa da ta gama sell kafin wayannan suka zo suka ɗauke kun ga sun ɗauke sama to sai ya zama nan wurin shine change order block ɗinmu change in state of delivery ɗinmu to a wurin za ka zo ka yi order sannan za mu zo akwai model 1 model 2 model 3 na entry su dama ba wani abu bane a cikin nan ɗin ka zo ka samu fair value gap model 2 in ka zo ka samu ko breaker block ko order block a nan wurin shine model 3 to wannan shine order block ɗinmu na CRT. So sai ka zo ka buga entry ɗinka a nan sai ka buga entry ɗinka a nan wurin za ka yi entry sai ka takaita in ka ga dama za ka iya sawa SL ɗinka ya ɗan wuce wa'annan ɗin saboda ya zama akwai security sosai sai ka zo ka TP1 ɗinka ya kasance a nan TP1 ɗinka sa TP1 ɗinka ya kasance a wurin shine face entry ɗinka TP ɗinka ne face TP kun gani ya hitin da ya hitin idan kai mai wayo ne ya hitin wani za ka iya fita tunda TP1 ɗinka kenan target ɗinka wani kuma za ka iya zuwa kai break even sai ka dawo da break even ɗinka ya dawo wurin TP1 ɗinka ko ƙasa da shi wanda ko da ya dawo kaga baka loss kana profit ne ko ya fita ma baka da matsala. So abin da zai faru sai ka jira idan yanzu zaka jira ga ran tsuke zaka ga a haka kafin nan
kafin ma ya zo ya ɗan taking time har ya zo idan ka ce sai ya je ma TP2 wani lokacin ka ce za ka sa buri kuma sai kaga ka zo kai 2-0 kafin ya zo ma TP2 kaga sai ya zo ya ma fitar da wanda ya sa buri da yawa. So amma akwai second entry tunda duk wurin zone ɗin ne a nan wurin ma ai akwai entry sai ka zo idan ka missing ɗin wancan entry ɗin nan wurin ma akwai entry gashi nan wannan order block ne saboda gashi nan da wannan ya zo sai ya koma bari in ɗan muku gwari-gwari da ya zo daga nan sai ya koma sai ya dawo kun gani shine ƙarshe kafin ya juya ya zo wannan to in ka ce za ka sa buri kuma sai ka wannan sai ka zo ga order block ɗin mu a nan wurin saboda nan wurin ta mana total soup dama mu total soup ɗin ne damuwar mu total soup gashi nan a nan wurin ta yi total soup total body soup ma kai mai highly total body soup kun gani da body ta ɗauke mana za ka duba ta yi total body soup to ga order block ɗin mu a nan za ku gani ga order block ɗin mu nan a order block wani suna da akan week wani akan body haka yanzu ga order block ɗin mu a nan wurin sai ka zo ka zana ka sa OB ko kuma yau kun gani to sai ka zo shi ma still sai ka ƙara sa entry ɗinka sai ka sa shi a nan to in za ka iya ƙara sa target ɗin ya je ma TP1 ɗin ma target saboda ya baka confirmation za ka ƙara bi ka ƙara bi har gashi nan ka ce za ka yi gaggawa ka gani har ta zo ka sa target ɗinka ya je ma asalin 100% gashi nan ya zo target ɗin mu kun gani sanda ya zo target to wannan haka ake CRT ake nema amma idan ka ce za ka yi gaggawa wani ma ba sai ka sa burin ya je har ƙarshen CRT ɗin ba ko da iya kan nan fiya ba lokacin da wani point of interest mu ne wanda muke tunanin kasuwa za ta je ta taɓo ta dawo to ko baka sa burin nan wurin ba kun gani wannan strategy ne mai daɗi mai mugun muhimmanci kuma yana yi sosai wanda ka je ka ta back testing gaskiya kafin ka shiga